akan matar sarki da ido da ta gani, da ido na da na je garin masoya na gani, da ido na da na je gari na koyan kwalliya, da ido na da na je guri na motsa jikina, da ido na da na je garin nishaɗantarwa, da ido na da na je gari na ilmantarwa, da ido na da na je garin da zan faɗakarwa, da ido na da ido na da ido da na gani, da ido ga abu akan matar sarki da ido da ta gani. mu da muke ɗan sama yanzu mun lalata tunaninmu da abin da bai kai kimar al'adanmu da tarbiyyanmu ba. Al'adunmu ba su saba wa addininmu ba, sun yi daidai da addininmu, domin akwai tarbiyya cikin addininmu, akwai tarbiyya cikin al'adanmu, akwai karamci da kawaici. Abin da ake nufi karamci girmamawa, kawaici da haƙuri da kawar da kai abin da ba ka so, watakila gaba sai zaman ma alkhairi. Ai dukan da mutumin nan ya mun ban so ba a lokacin, amma daga baya na gane ƙauna ce, alkhairi. Wannan ina gani shi yasa yau yara suka yi lalacewar da ko a tatsuniya da aka gaya maka za ka ce tatsuniyan nan ta gizo ce da ƙoƙi. In aka ce tatsuniyar gizo da ƙoƙi, akwai ƙirƙiran maganar da ba za ta yiwu ba a ciki. Yasa a cikin kalmar Hausa in mutum yana yawan faɗan maganar da ba daidai ba sai a ce mishi kai wannan gizo ne. In aka ce gizo ana nufin pathological liar, ma'ana maƙaryaci na ƙwaƙwali. To kaga a lokacin da mu muke 'yan yara, ko cewa za a yi a tatsuniya yadda yara suke yi yanzu za a yi, za mu ce wannan ƙarya ce ta yankan shakku, domin ba za ta yi kama da wani yaro a arewa zai yi wannan ba. Kai ko a kudu ma ba za mu yarda ba, saboda mun san ɗa har abada a ɗa yake, ƙani har abada a ƙani yake. Akwai ƙin ji na yarinta na halitta, amma na yanzu ya wuce ƙin ji na yarinta, ya wuce na halitta. Abin da zan ƙara da shi shine an yi sake, shugabanni ba su ba da haƙoƙinsu ba. Me yasa na ce haka? A da ko ɗan doka ne zai biyo unguwa, wallahi a gida in aka ce ga ɗan doka biyo unguwa, yara gudu cikin gida suke. Ɗan doka shine mutumin da a lokacin ba police ba ne. Ɗan doka shine mutumin da yawanci gajerun wanduna suke da shi, ba su da bindiga, ba su da komai sai kulki. Kulki shine batin, suna riƙe wani katako a hannu da aka gyara shi. In sun biyo layi, in ma baka da gaskiya ɓuya za ka yi ko gudu za ka yi. Domin me? Domin hukumar a lokacin hukuma ce, tana iya yin hukunci ga wanda duk ya saba. Amma a yanzu daga ƙwaƙolin hukumar, wannan ina faɗa babu nadama, ina faɗa babu ɓoyewa, daga ƙwaƙolin hukumar har zuwa tsakiyarta har zuwa ƙasa, rashin amana da rashin gaskiya da zalunci da rashin tsoron Allah da cin hanci ya mata rumfa, ya mata riga, ya mata wando. Ya kai ga waɗanda Allah ya sa amanar mu a hannunsu, mahukunta kowane ɓangare na hukunci, tun daga ƙwaƙoli kowane ɓangare, domin hukuma tana da ɓangare da yawa. Akwai shugaban ƙasa, akwai yanzu 'yan majalisa, akwai 'yan sanda, akwai soja, akwai custom, akwai immigration, akwai NDLEA, an ƙara ma da wa'yansu civil defense da su waye-waye. Duka wa'yannan guraren yanzu
a fahimta ta da abin da yake a zahiri, kuma ba ni kaɗai ne nake gani ba, banda azurta kai da cin hanci da rashawa da rashin tsoron Allah da warwasan dukiyar mutane, kuma dukiyar a amfani da ita a mayar da mutane bayi, a mayar da su 'yan baranda, ba abin da hukuma take yi. Duk ranar da aka ce babu mai hukunci, babu mai tsawatarwa, babu mai gargaɗi, to an koma rayuwar dabbobi, an koma daji, mutane za su zama dabbobi. Abin da ya ƙara zafafa lamarin nan ya ta'azzara shi, yau in ka tara yara samari wa'anda daga shekara kai 12 ma wani lokaci 9 ma, tunda muna fama da rigiman a cikin al'umma, da 'ya'yan musulmin da 'ya'yan wa'anda ba musulmin ba, shaye-shaye ya zama addininsu, ya zama al'adarsu, ya zama tarbiyyarsu. Sun canja irin tarbiyyar da na faɗa ta baya da wannan tarbiyyar ta shaye-shaye da sace-sace, domin shaye-shaye ba abin da ba zai sa a yi ba. Saboda haka yau iyayen wasu suna gani 'ya'yansu na shaye-shaye, kuma wallahi wasu 'ya'yan sun gani daga iyayensu da suka haife su, kuma ba zan yi kafara ba a rantsuwar da ne. Akwai iyayen da na san suna sha tun kafin su haihu, sun kai kuma yanzu 'ya'yansu na sha, kuma wannan abu ba mai tsawon lokaci ba ne, domin a yanzu za ka ga uban da bai fi shekara 25 ba, shi ma uba ne, ɗan shi ma ba a gama tarbiyyarsa ba, shi ma kuma ya haifu, kuma dama ba yi da tarbiyyar. Kuma akwai matar da yau za ka yi wa ɗanta faɗa, kai ba ma kai a titi ba, a makarantu gashi nan mun sha haɗuwa da wannan fitina. Makarantar addini ma musamman da aka raina, shi yasa Allah ya bar mu da halayenmu. Makarantar addini, yaro zai yi laifi, malamin da yake karantar da shi addini, wanda ka kai shi ne don ya nuna masa yadda zai sadu da ubangijinsa, kuma haɗuwa da ubangijinsa ya fi wannan duniyar, shi ne zai taimake ka gurin tarbiyyarsa ya zama mutumin kirki, zuciyarsa ta zama tsarkakakkiya, ya guji mugayen ayyuka. Domin inda an ba wa malaman addini dama irin da aka ba wa malamanmu dama a kanmu, da yau yara zuciyarsu ba za ta yarda da shaye-shaye da lalacewa irin wannan ba. To tsinke malaman addini da tarbiyyar addini daga tarbiyyar yara ta taka rawa mai yawa, domin na san mutanen da suka je har gaban malaman addini don rashin kunya, wasu suka fizge bulala a hannun malami, suka caccauɗa masa ya daki 'ya'yansu sun dawo gida. Wasu malaman suka ce a yi haƙuri a koma da yara. Akwai waɗannan misalan da yawa. Yaran yau wani ma ya daki uwar, wani ma ya daki uban. To wannan raba yara da addini ya taka rawa. Raba su da addini ya ba su damar ɗaukan adila. Adila shine shaye-shaye da kuɗi kawai aka sani. Su kuma masu mulki da na zarge su yau 'yan siyasa suna da yadda suke taka rawa gurin gurɓata tarbiyyar yara maza da mata, a sarari yake ba a ɓoye yake. A tsarin siyasarmu da matan aure da zawarawa da 'yan mata da ƙattun mazan da ba mazajensu ba, ba muharramansu ba, sai su keɓe, su raba dare, su yi tafiya da su, su fito titi a cikin garin da aka haife su, suna fitsaranci a tsakiyar titi, sannan su ɗebi 'ya'yayanku wai 'yan bangan siyasa, su ba su kuɗaɗe, wasu ma an ce su ba su abinci da abin sha, su fito su zagi kowa, su dubi mai mutunci su sa a ci mutuncinsa domin siyasarsu, su sa yara su sari juna, su sa yara su
ɓannata dukiyar mutane wai domin a tsorata ka kada ka faɗi abin da za ka faɗa don kar ɗan siyasa ya zo ya yi rawar gaban hantsi. In ka za ka faɗi gaskiya kan shi to za a yi amfani da 'ya'yanku ba 'ya'yansu ba. 'Ya'yansu sun killace su, sun tura su karatu ƙasar waje, karatun sana'a ba karatun tsoron Allah ba, amma da kuɗaɗenku ake ba wa 'ya'yanku su yaƙe ku. Sun ɗebi kuɗaɗenku sun tura 'ya'yayensu karatun sana'a, shi ya sa su ma 'ya'yansu ba za su yi albarka. Allah baya bari a ciyar da mutane da haramun sannan su yi albarka, baya yiwuwa. Duk wanda yake ya yi karatun addini cikin hadisan da Annabi sallallahu ya karantar, ba malami ba ne ni, amma akwai mutumin da ya zo yana addu'a, amma Annabi sallallahu ya ce Allah ba zai amsa mishi domin an ciyar da shi da haramun, suturarsa haramun. To wannan su haramun ɗin ma abin ado ce a gurinsu. Kuma a yau shugabanni ina faɗa babu kuma nadama a maganata. Babu wanda yake tuna wai zai je ya yi bayanin abin da aka bashi domin amana ce. Kuma sun ɗauka wannan ado ne, sun ɗauka kamar haƙƙi ne. Warwasan ma ya zama gasa ake yi. In ka saci miliyan 100, ni in na samu wannan ofis ɗin zan saci 100 sau 100 ne. Kuma Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Lalacewar gwamnati daga ƙwaƙolinta har zuwa ƙarshenta ya kai yau mutum zai saci kuɗi waɗanda ba za su ƙirgu ba, kuma ba zai taɓa ganin su ba ko da ya ce a kawo su. Babu bankin duniya da zai tattaro ya kawo mishi, amma suna nan a rubuce ya sata. Wa'annan kuɗin da ya sata ba za a kawo ya gani ba, sannan ba zai iya mutuwa a gaje su ba. Amma idan aka kama shi ga hujjoji, saboda rashin kunya da rashin tsoron Allah da rashin yarda za a koma lahira, don duk wanda zai koma lahira, ko Kirista ne ko musulmi ne ko mai bautar gunki ne ko wanda ma bai yarda da Allah ba ne, in ya san za a je lahira, ya san za a tambaye ka abin da ba naka ba. Wannan gwamnatin da rashin kunya sai a dubi idan mutane sai a ce wai an zauna da wannan ɓarawon da ya yarda ya yi sata kuma kayan mutane ne, wai sai a ce da shi da gwamnati wai an yi wani abu wai plea bargain. Wai an bar masa rabin da ya ɗiba ya dawo da rabi, ko kuma ya ba da la'ada a abin da ya ɗiba, an bar masa wancan. Ko wane ne ya bar masa? Mutanen da aka kwashe dukiyarsu da Allah ya ba su suka bar mishi, ko ku da aka ba ku amana ma'aikata wanda Allah zai tambaye ku, ku ne kuka bar masa? Kotunan Najeriya abin da suka zama kenan, shugabannin Najeriya abin da suka yarda da shi kenan. A wannan ne za ka ga yaro da yake fama da talauci bai samu ya yi karatun addini ba. Na farko na gaya maka yadda aka wulakanta karatun addini. Za ka ga yaro ya shekara 20 bai da Fatiha mai kyau, bai san ahadari ba, bai san iziya ba, bai san risala ba. Idan ɗan Kirista ne ba a masa tarbiyya irin ta coci ba, ba a masa tarbiyya irin ta yadda addininsu ya ce ba. Wannan yaron yana ganin 'ya'yan abokanansa ko abokanansa 'ya'yan masu mulki, kana zama kansila sai ka shiga satar kayan mutane, sai rayuwarka ta canja a unguwarku, duk danginku sai a wayi gari abin da aka tara daga kakanka zuwa yanzu ka shekara 5 kana kansila, ka kawo abin da babu a gidanku, babu mai tambaya. Ballantana kana ciyaman na local government, ballantana ka yi ɗan majalisa ko ka yi gafna. Duwar wasan da ake na sata ne. Wa'annan yaran sai ya zama rayuwarsu adanta shine kuɗi, fassarar addininsu shine kuɗi, nutsuwarsu ita ce kuɗi, biyayyarsu ita ce kuɗi. Duk abin da
za su yi sai sun masa adadi na kuɗi an yi monetizing, kamar yadda gwamnati ta yi monetizing imanin mutane, ta mayar da imanin mutane kuɗi. Ba muna ji muna ganin shugabannin in suna so su toshe bakin waɗanda suke mu'amala da su ko 'yan majalisa ko waye, da rashin kunya a gun 'yan majalisa da rashin kunya a gun gwamnatin, sai a zo a yi ciniki da su, a kawo dokar da za ta cuci mutane a ƙasa, ana ji ana gani mutane suna wayyo Allah. 'Yan majalisan da kuka zaɓa, ko da ba kuka zaɓe shi ba, da sunanku aka ce kun zaɓe shi, tunda ma murɗa zaɓen suke yi, amma a ce da sunanku, shi ne zai je a bashi kuɗi a yi lissafi ya sa hannu a dokar da za ta cuce ku, dokar da ba ku yadda ba. Wa'annan mutanen su ne za a bar musu tarbiyyar yara a hannunsu? Waɗannan mutanen su ne za su kawo tsarin da zai fitar da mutane daga musibar da ake ciki? Babu. Mu muna gaya musu, mutane na musu Allah ya isa, domin ba abin da za su iya da su. Allah ya ara musu lokaci a mulki, amma mutane suna da dama su kai ƙaransu gurin Allah, kuma Allah zai bi musu kadi. Ɗaya daga bi musu kadi shine wallahi ba za su yi albarka ba da su da 'ya'yansu, domin Allah ba azzalimi ba ne. To in ban katse ka ba, kar abin ya yi tsawaita da yawa, in muka koma ɓangare na gaba, jihar Plateau ko in ce birnin Jos yana fama da ƙalubale na tsaro, wanda abin gashi ya ƙi cinyewa. Daga an taɓa tara nan sai nan yage, an kasa gano bakin zaren. Me kake ganin yake kawo wannan? Malam Muhammadu, wannan magana ce mai sauƙi. Zan kuma mayar da kai baya akan maganar da nake. Jihar Plateau ba a Najeriya take ba? A Najeriya take. Masu mulkin jihar Plateau ba irin masu mulkin Najeriya ba ne? Najeriya a zaune lafiya take? Ko ina ɓangaren Najeriya akwai fitina. Zan yi magana akan Plateau ɗin. Domin a nan aka haife ni, a nan na rayu, nan na tashi, nan na bautawa. In baka ganna a doron Plateau ba, ina karkashin ta, na mutu an binne ni, ba zan batta ba, domin nan Allah ya zamana, sai in ya ga dama ya ɗaga ni. Rigimar Plateau rigima ce ta ƙabilanci da addini, babu wani ɓoye-ɓoye a cikinta. An gina wa yaran da suka daga shekara 35 zuwa 40 baya, an gina musu mummunar aƙida a zuciyarsu ta ƙiyayya wa juna, ta cewa wani shi ya hana ka arziki, wani shi ya hana ka matsuguni, wani shi ya hana ka rayuwar da ta cancance ka, ba Allah ba. Wannan shine abin da aka gina a zukatan mutanen Plateau, kuma babu wanda ya gina musu sai shugabanni. Domin ni ɗinnan da nake gaya maka, daga gidanmu zuwa gidan Ramfan, shine gidan da Bongon yake yanzu, duk da baya zama a gidan, shine a cikin Jos Native Authority Local Government, kusa da Police Station, C Division. Nan ne gidan Sarkin Jos. Daga gidanmu zuwa gurin bai fi mita 500 ba, 500 meters za ka je gurin. Ni da nake maka magana, duk rayuwata da wasana da ƙwallona da kokuwata da shan mangwarona a jikin gidan Ramfan nayi. Cikin gidan Ramfan, yadda ka san zauren gidanmu haka muke hwaɗawa da 'ya'yansa. Ni ɗinnan abokin wasu daga ƙananan 'ya'yansa ne. A gidan na yi wasa, a ƙofar gidan muka yi wasa, a ƙofar gidan muke ƙwallo. Elementary school wanda ake kiranta elementary, ita ce yanzu a makarantar da ta girma ta koma hanyar Larantu, ake kiranta zan tuno sunanta. Wannan elementary a nan yawancin yayinmu suka yi makarantar, tare da 'ya'yan kowane ƙabila. Kuma mu ɗinnan da muka tashi, babu gidan wani Kirista da ba ma shiga lokacin wato Kirsimeti, mu ci abinci, mu yi wasa, mu hira da su. Idan sallah ta yi, gidajenmu nan ne gidan zaman su a yini, wasu masu kwana a gidajenmu. Akwai Pastor Dele
shi asali ɗan Kogi ne amma na kafe shi ana ya rayu. Akwai David ɗan Tarok ne, mun yi aiki tare da su. Akwai Joseph Olotu ɗan Orobo ne, shi ma pastor ne, duk tare muka yi aiki, amma su ukun nan sun zama pastoci, ni kuma musulmi ne. Ƙannansu da 'ya'yansu ba su da uban da ya wuce ni yanzu. Akwai Oludoyi, Kirista ne, a nan ya rayu, ya mutu, matarsa da 'ya'yansa ni ne ubansu yanzu. Yanzu in ka je Sports Council, akwai Akas, suna nan, akwai Akas, akwai David, akwai ga sunan da yawa, yaran Kirista ne, ni na rike su, ni na rene su, ni na tilasta su suka koma school, har yau suna aiki, ni ne ubansu. Ni musulmi ne, su Kiristoci ne, muna tare da waɗannan yaran. Wannan rigimar ta Jos ta ƙiyayya ce, kuma shugabannin Plateau su suke kira ta, su suke shirya ta, su suke sa a yi ta. Ba ta yi muni ba sai lokacin da aka fara dispensation na political system ɗin nan. Lokacin da aka dawo mulkin farar hula, daga lokacin ne rigiman nan ta yi ƙarfi, ta ginu, ta yi yaɗo, kuma ake bayyana ta yadda aka ga dama. Domin an cewa mulkin farar hula ne, mulki ne na 'yancin faɗan baki, ba laifi ba ne. Amma an yi mulkin soja da yawa, ana da irin waɗannan tunanin, amma bai yiwu ba. Domin ko ba komai sojoji lokacin suna da wata alama ta ƙasar ta fi damunsu, da kuma fahimtar cewa dole a zauna lafiya, ko kana so ko ba ka so, da ƙarfin mulki za a karya ka sai an zauna lafiya. Amma tun da aka fara mulkin farar hula, waɗanda suke da mummunar aƙida a cikin jihar Plateau, Allah ya ga dama ya ba su daman riƙe mulki, su suka assasa wannan musibar da wannan fitina. Dariye abokin abokanena ne, abokin Fama Motors ne Dariye, abokin Ibrahim Sale Hassan ne Dariye. Na san shi saboda Ibrahim Sale, na san shi saboda Fama mai Fama Motors. Na san Dariye ya haɗu da ni a gidan Ibrahim Sale babu iyaka, ya haɗu da ni a gurin sayar da motar Fama Motors. Dariye mutumin kirki ne at that level kafin ya shiga gwamnati. Abin da ya haɗa Dariye da Fama Motors, kirki da mutunci ya yi wa Fama Motors a gun da yake aiki, a gurin Dangote na simintin nan na Benue Cement, lokacin ya yi accountant a gurin. Fama ya je hidimominsa, Dariye ne zai sa hannu a harkar biyansa kuɗi, ya sa Fama ya yi wa Dariye alkhairi, ya ce kai fa ɗan Plateau ne, ni ɗan Plateau ne, kwabanka ba na so, kai ɗan uwana ne. Wannan a level ɗin kafin ya zama gwamna kenan. Zai buga wa Ibrahim waya, a gidanka ina so a yi mun tuwo, zan zo in ci, zai je ci tuwo a gidan. Kuma akwai abokanai na, ni ban saba da shi ba a wannan lokaci, amma ya saba da abokanai. Mutumin kirki ne, amma Dariye yana zama gwamna yana cikin mutanen da ya assasa fitinar da aka yi a Plateau. Maganganun da ya yi suna nan, mun ji su, suna raye, ba abin da bai faɗa ba. Kaga gidan gwamnati ne ya sa shi wannan. In gangaron dawo kan Jona Jan, ya girme ni amma ya rayu a cikin Jos, ya rayu a cikin gidan wani elder mu, wanda gidan shi yana nan wajen tsohuwar kasuwar Ice. Shi da bakinsa ya faɗa, ya ce ya rayu a gidansa, musulmi ne Bahaushe, kuma yana da mutane musulmi Hausawa da suke mu'amala. Kafin ya zama gwamna, ya yi gwamna a wasu gurare, ya yi maganganu irin waɗanda suke na mutumin kirki ne, ɗan ƙasa ne, wanda kuma yake son mutanen ƙasa. Amma yana zama gwamna, irin maganganun da ya da abubuwan da ya yi sun nuna gwamnati ne, da kuma hannun gwamnati ake wannan musiba. Daga ranar da aka yi wani wato ruwa ya ci wasu gidaje a wajen Rikos, lokacin yana gwamnati, ya shigo cikin gari, ya zo ta gurin,
a ranar 'yan jarida suka masa tambaya, wannan rigingimu ya yi yawa, a yau rigima a yi gobe. A gurin ya ce daga yau in Allah ya yarda an daina ba za a sake ba. Daga ranar ba a sake rigimar da aka yi ba har ya tafi. Da masaniyarsa kenan ake. Fitinar jihar Plateau, talakawan jihar Plateau ke shan musibarta. 'Yan siyasan jihar Plateau su suke assasa ta because shi ya fi musu sauƙi gurin campaign. Domin a Plateau idan kana so ka samu ƙuri'a, ka fito ka ce za ka ci mutuncin musulmi, za ka ci mutuncin duk wanda yake Plateau ba ɗan ƙasa ba ne, in shi ba Tarok ba ne ko Biron ba ne ko ba Anaguta ba ne ko ba Bajari ba ne, matuƙar in dai mutum musulmi ne ba ɗan ƙasa ba ne. Na gaya maka tarihi na, kuma na gaya maka idan ba na doron Jos, irina suna nan da yawa, muna ƙasanta ne. Kar in ja ka da yawa, kowane gwamna da irin abin da ya yi da abin da yake nufi da kuma abin da yake so ya cimma. Ainihin yi lokacin Lalon, muna gode mishi ba don ya yi mana duk abin da ya zama haƙƙin ya ba mu bane, amma ya kwatanta abin da zai kwatanta. Kuma mu abin da muke tambaya da mu da 'yan uwanmu Kiristoci, kowa yana da haƙƙi. Ba daidai ba ne a ɗau haƙƙin Kirista a ba wa Musulmi, ba daidai ba ne a ɗau haƙƙin Musulmi a ba wa Kirista, ba daidai ba ne a ɗauki haƙƙin wanda ba yi da addini a ba wa Kirista ko Musulmi, ba daidai ba ne a ɗauki haƙƙin mai bautar gunki ko mai bautar gargajiya a ba wa Musulmi ko Kirista ko mara addini. Kowa a ba shi haƙƙinsa. Shi yasa Allah ya kawo ka kai mulki. Lalon da ya zo bayan Jonajan, because ƙwaƙwalwar fitina ita ce lokacin mulkin Jonajan, ita ce ƙwaƙwalwar fitina. An yi fitina iri-iri, amma da Allah ya kawo shi ta yi sauƙi, an daɗe ba a samu fitina ba, har an gamsu da cewa za a zauna lafiya. An kwatanta wasu abubuwa wanda haƙƙi ne aka bayar. Ka san aka ci gaba da zaluntar ka, wata ran an baka haƙƙinka ma sai kai ta godiya. Gashi haƙƙinka ne. To an ba mu wasu haƙoƙinmu mun gode. Dan da ba a bamu ba abin da muka yi, mun jira Allah zai karɓa mana. Bayan ya tafi, wannan gwamnatin da ake ciki ta shigo. Lokacin ana ta rigiman shari'a da gwamnatin, gwamnatin ta nuna wata irin fuska da dukkanmu. Domin da farko ba mu yi ta ba, ba mu zaɓe ta ba. Wannan gwamnatin ne tana PDP, ba mu yi ta ba, ba mu zaɓe ta ba, saboda muna da jin zafin abin da aka mana a gwamnatin PDP ba. Abu akan matar sarki, da ido da ta gani, da ido da ta gani, da ido na da na je garin masoya na gani, da ido na da na je gari na koyan kwalliya, da ido na da na je guri na motsa jiki na,